Allah shine mai rahama, Allah shine mai jin kai. Allah ka gafarta mana. Darasin da ke cikin wannan shine dan uwana, kai ma kai laifi, ke ma kin yi laifi. Laifinka guda nawa ne? In ka tara laifukanka ko da sun kai yawan irin na banu Isra'ila, aka ce musu ku ce hitta zan gafarta muku, wallahi kai ma dan al'umar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka ce Allah na yi laifi ka gafarta mun, Allah zai yafe maka. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu. Kuma Allah ne ya ce a gaya muku duk wanda ya yi laifi ko da ya yi laifin ya sha kansa yana gani kamar wannan laifin Allah ba zai yafe ba, Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani, kar ku yanke kauna daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, dukkan laifuka Allah yana yafewa.